Dan baka kyautar miliyan 100 dan baka dan 50 wanne kake so? Dan 50 din dai. Dan baka miliyan 100 dan baka dan 50 wanne kake so? Dan 50 din yafi. Dan 50 yafi? Eh. To masu kallon mu za ku yi rubuta mana menene dan 50? Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Sunanka Mubarak Fresh Boy haka ne? Haka ne. Da 50,000 ɗinka ya faɗi da a zana kishiyar mamanku bulala 50 wanne ka zaɓa? Wanda a zana ta mana. Na 50,000 ba zai faɗi ba. Wanda a zana kishiyar mamanku? 50,000 fa kace. Ita ma zan je in bata 5. Magana ya ƙare. Dan baka dan 50 dan baka 1.5 nan wanne kake so? Ka ban ɗan 50 ɗin kawai. Ka fi son dan 50? Na fi son ɗan 50. To ƴan comment za ku yi rubuta mana menene dan 50 ɗin nan? Tunda cash in 1,500 za a bashi ko a bashi dan 50 ya ce dan 50 yake so. Wanda ya san dan 50 ya rubuta mana a comment section. Zan ma tambaya ne in ka ci zan baka kyautar naira 1,500 ɗin nan. Okay? Allah san ci ina jin ka. Da baka dan 50 dan baka kyautar wannan 1.5 wanne kake so? Kai 1.5 ɗan 50? Dan sake maimaita shi? Dan baka 1,500 ɗin nan dan baka dan 50 wanne kake so? Wannan dai 1,500 ce. Kai kuma ɗan 50 kai ɗan 50. Dan 50 kake so? Kai ɗan 50 nake so. Ba za ka karɓi 1.5 nan ba. Bar 1.5 ɗin na ban ɗan 50. To masu kallon mu saboda farin jini da dan 50 yake ko da kuɗi ba a danganta shi. Wanda ya san menene dan 50 ne ya kamata ya rubuta mana a comment section. Kai abokina garin sai a hankali abin ya ci wuta a gari ba a samu. Ba abin da yake damuna ba daga sani ba. Dan saboda ina da yara suna kai kawo. Da abin da ya samu. Yawwa wallahi. Sauran da suna zuwa amma duk da haka ma yan tsiya sun kwace. A garo dan arziki. Na gwada harkar na harka tana kaiwa. Na ga ci a harkar nan. Ba damuwa. Ya za a yi wannan fa? Kai ga yaƙuri ba. Kai guri naka da Allah. Ka je. Yanzu ni kai da ka ce ba za ka iya ba. Mu je yaron gida na.